وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko abisa dukkan komi Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da wannan karatu namu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda anan da magaram unguwa gawan katare muna roƙon Allah abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi idan ku manta ba muna cikin wannan sura suratu ibrahim sura wadda take makkiya wannan sura mai tarin albarka wadda ta karantar da mu tauhidi ta karantar da mu kadaita Allah da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala yau muna goma da watan ramadan daren 11 ko shekara ta 1438 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ya daidai da biyal da watan juin shekara ta 2017 miladiya muna roƙon Allah Allah sa albarka a cikin shi idan muku manta ba a jiya mun tsaya a lokacin da annabi ibrahim alaihi salatu wasalam yake addu'a mun ga inda yace Allah subhanahu wataala ya tseratar da shi daga bautar gumakai saboda gumakan nan sun fatar da mutane diyawa sannan kuma annabi ibrahim ya ci gaba da addu'a akan aya ta 37 rabbana inni askantu min dhurriyyati mi Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytikal muharram عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الله النبي ابراهيم النبي ابراهيم لوكتين دا يتي ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع ya ubangiji ni na aje wasu daga cikin zuriyata a wani kwari wanda yake gairar bidain kasar shi dutse ce ba ta tsuro ba a samun tsirrai a cikin shi wani kwari ne shine kasar makka kusan dole su sun yawa ba guri bane na shibka daga iraq ya fito ya kawo mutanen shi da fari baitul maqdis tarihi ya nuna yanda sira ta nuna Annabi Ibrahim bayan gogormen da suka sha da shi da namaro har lokacin da aka sa shi cikin wuta suka tattara itace suka kona shi suna zaton wutan nan za ta cinye shi amma ina sai Allah subhanahu wataala yace kul ma ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim ita wuta ita ma baiwa ce halittar ta aka yi kuma shi annabin Allah ne lokacin da aka jewa shi Allah ya ce ya naru ya ke wuta yanzu umurni ne daga mahalicin wuta zai ba wuta ya ke wuta kuni bardan ki zamanto mai sanyi
kuma san yin da aka kyale daga nan da sai ta sa mishi mura la ilaha illallah sai Allah ya ce wa salaman kuma san yi da aminci yanda ba zai kawo da mura da tari da sauransu ala ibrahim afsa ibrahim sai ta koma sanyi na aminci ya je aka je shi babu komi komi bayyaji to babban kahurin kasurgumin da suke tare lokacin numarud da yaga wannan bai kone ba yanda yazo a cikin sira Allahu a'lam bi sihhatiha yace to wannan Allah naka lalle baka ne zan yanka mai raƙumi dubu saniya dubu tumkiya dubu akuya dubu zai yi wannan amma bai musulunta ba annabi Ibrahim ce a'a wannan abin na Allah ne dama dan ya baka gadi dan ya baka tsaro ba na ka bane dama ubangiji naka musulunta yake so la ilaha illallah shi ko yace ba zai musulunta ba a lokacin nan ne ya kore shi wa ajurni maliya inda dai baban shi yace me ko ya kore shi ya huta ya bar garin ya tayi can ardul muqaddasa wajen Palestine to akan hanya a yanda sira ta nuna sun gamu da ya zo daga wani sarki a lokacin nan ya samu wannan wanda ake ce ma Hajara saboda duk isoshin da ya kawo galibin su mafiyawan su Isra'iliyat ne saboda haka gaskata su akwai shubha a ciki wanda annabi ya tabbatar mana amanna bihi wanda bai tabbatar ba yanda muka yi bayani Isra'iliyat sun ka suka suka uku wanda annabi ya gaya mana mun yarda haka ne wanda kuma annabi bai gaya mana ba kuma sun ci karo da addinin mu da musulunci da qur'ani da hadisai mu ma mun yi wurgi da su wanda kuma ba su ci karo ba kuma ba su ba gaya mana ba sai mu ce amanna bima unzila ilaina mun yi imani da abin da aka saukar a gare mu annabi Ibrahim ya tayi ita haji ita matar shi Sara Sara a lokacin sarkin ya raba su wanda suka je kan hanya ya so ya raba su da ita to ina shi kuma ga alamomi na Allah Allah ya tsare ta shi ma nan ya kore su akwai zance da yawa akan a ce ya kebance share guda ya je in zai dafa ta hannun shi ya koma sanda ya koma ci kai kuta yi ku bani wuri ya gama ta yi ba ta wata baiwa ana ce mata Hajara ya ce kuta yi ta mata hidima ya ce a huta mai shi ma wannan daga garin shi su ci gaba har suka zo Baitul Maqdis suka zo can Palestine Baitul Maqdis to a wannan gurin ne ya rayu har lokacin da ita Sara matar shi ta fari take cewa ta ce mishi ga baiwar ta Hajara ta ba shi ita ta ba shi ita la'alla Allah zai ba shi ɗa da ita saboda bai taɓa haihuwa ba a lokacin kuma a lokacin in kana da baiwa in ka taɓe ta in ta haihu ta zama ummul walad da ka mutu kuma ta zama ɗa ya babu zancen bauta kuma hataman sai ta samu ɗa wanda ake ce mai Isma'il ku duba yanda tsoho da tsohuwa ba su taɓa haihuwa ba ya samu ɗa ɗan ƙarami ku duba yanda yake son shi yana son shi yanda ya kamata to annabi Ibrahim Allah ya jarabce shi jarabta kala kala shi da kan shi kadai al'umma ne kuma shi ne ya fara sa mu sunan musulmin musulmi kuma sanma ku musulmin inji Allah ya ce shi ya ambace ku musulmi masu meƙa wuya masu sallamawa ga Allah la soumission complete al ministère de Dieu kamar da al'amuranka gaba ɗaya sai abinda Allah ya ce shine Islam musulunci kaga annabi Ibrahim ya fara samun wannan Allah ya mishi jarabta kala kala Allah ya ce yanka dan shi wannan dan a je a yanka shi ya ka gani ya kawo shi zai ta yi shi dan ya fara aike shi ya je yake bin shi zai yanka shi ya je shi ya ta yi shi ya biyo uwan shi uwan dan tace in Ibrahim ne Ibrahim baban shi ne in kuma Allah ya umurce mu da ni da shi da Ibrahim din duka da Allah ne ta kore shi ya biyo dan jewa ka zai yanka ka zai shi ma ya kore shi haddan yake cewa a wata kissa da ta zo ya baba ka lillibe mun fuska ka watsa wukanka kalkaje gurin yanka na ka kalli fuska ta tausayi ya kama ka ka kasa zartar da hukuncin Allah Allahu akbar kun ga usra fami waɗanda suke da imani ala kul hal dai wannan abin da ya huce Allah ya kosai aka umurce shi ya dauki Hajara ita da wa in kan sunan nata Hajara in ya tabbata ya dauke ta da ita da dan nata ya kai su can jeji ya zubda su eh kuma a kissa yanda ya zo asira ita Sara ta fadi asira ta ce ya dan ya zubda su can ko mu ce ta saki shi da ɗa an koma gurin da ana ta san shi mana
yace ya zan yi zubda Allah ya ko Jibril yace kaje ka abinda Sara tace ai ya dauki Hajara ya kai su je shi dashi cikin rukuki cikin gaba wadi wanda ba ya da wani alamal motsin mutun ya aje su ya tafi shi amma ya san mine ne a wannan guri to da ya juya baya ne yayi wannan addu'ai rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi dhar'in inda baitikal mukarram ya Allah na sanya wasu daga cikin al'umma cikin zuriyata akwari wanda yake ba gurin tsoro bane ba gurin shifka bane amma inda baitikal muharram a da gurin ɗakin ka na harama ya juya ba da baya zai ta yi ta tambaye shi Allah ya ce ka kamu nan gurin yace Allah ya ce in kawo Allah ya ce ko sai ta kyale shi ta yi ta ce idan la yudayyun Allah Allah baya tuzartar da mu kage yana daga cikin jarabtar da aka ba annabi Ibrahim abubuwa kala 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 har lokacin da ya ci jarraba wannan duka sai Allah ya dauke shi Khalil shahadadin Allah Khalil Ibrahim Khalil ya samu matsayi martaba wanda take ita ce kam lokacin da aka ce ya ma kan shi kaciya ya waje shekara 40 abubuwa da yawa na jarrabawa da dama wanda ya zo a cikin kisas ala kulli hal lokacin da ya tafiye bar su a cikin dashi sai dan abincin su dan kadan da dan ruwan su abinci ya kare kwana kadan ruwa ya kare yaro kuma ya fara jirda kuka iya jin kishirwa sai ta shimude shi ta tafi da gudu ta haru wani dutse tana lallekawa ko ta ga idan ruwa ko kuma da daga kai sama tana lallekawa ko ta ga wata halitta wani bani adam ko ta ga wani mutum ya ba su abinci ba ta gani ba ta gangaro ta wuce ko da yaushe in ta zo setting inda dan yake kwance daidai gurin wannan sai ta yi sassafka ta gudu ta wuce sai ta je ta hawa wani dutse wani daban ha'ilau ta leka ta kekkewaya duka ta duba ƙasa ba ta samu ba komi hallo ta komo wannan dutse ta koma wannan dutse ta komo wannan dutse ta koma sai ta yi so bakwai tana neman ko mutum wanda zai ba su abinci ko kuma a samu wani idan ruwa a dashi tana bisa a na bakwai din ta kare tana kare cin bisa dutsen wancan sai Jibril ya sauko gurin da yace man anti kewa ce ce anan gurin tace anan Hajar ni ce Hajara zauji Ibrahim alaihi salatu wassalam mata Ibrahim alaihi salatu wassalam yace ila man taraka kuma Ibrahim zuwa ga wa Ibrahim ya bar ku a wannan jeji tace tarakana ilallah ya bar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yace laqad taraka kuma ila kafin hakikan ya bar ku zuwa ga wanda ya isa a bari Jibril ya sauko buji kasa daidai inda yaro yake sai idan ruwa ya kullo Allahu akbar idan ruwa kawai ya kullo a daidai wannan guri Hajar daga can ta gangaro yana daga cikin kalmar da ta faɗi wanda larabawa na yanzu akwai wani malami Saudi na Saudiya ya buga littafi yace ai Hajara balaraba ce isilinta balaraba ce saboda larabawa akwai larabawa al-arabul ariba da akwai al-arabul musta'araba al-arabul ariba su ne isilin laraba wanda suke harshen su ma larabci ne al-arabul musta'araba kuma wanda suka koyi larabci zamu gansu su wane ne kuma su wane ne suka koya daga can da ta ga ruwa ya zo ya ta gangaro da gudu ta zo ta tattare ruwan ta ce mishi zumma zum tattaru tattaru ya fito ne daga zimam linzami ta sa mishi linzami tattaru guri guda kenan ta tsaida shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ci kankuwar muhajara da ta bar shi wannan idan ruwa da ya tahi ido ne ila masha Allah har ya zuwa inda Allah ya ga dama amma da ta tattara shi guri guda sai ya tsaya baya tafiya ko ina zumma zum tattaru dakata kakkaje ko ina magana ta kare ta'amun wa sharabun abinci ne kuma abin sha ne kuma ruwan har yanzu yana nan a duniya kuma duk duniya babu ruwan da ya kai shi daraja a yau duk duniya babu ruwan da ya kai shi daraja to kun ji isilin rijiyar zamzam shine ruwan zamzam zumma zum tattaru dakata wanda an tsaida shi ku duba irin yadda ake shan ruwan zamzam a duniya amma rijiyar nan tashi da 1 cm 1 cm ba ta taba kasa ba Allah
kuma kulhushi ake duk duniya ake inda ake shan zamzam kuma annabi yace zamzam lima shuribala ruwan zamzam iya maganin abin da ka shashi dan shi addu'a ce mai zaman kanta kawai ka dauke shi zaka sha kai niyyar Allah ya ma kaza ita ce addu'a ka sha dan wannan ballantana kuma har kai wasu addu'o'i ka towa a cikin shi kul wallahu kula uzaida kula asbaru nas barlaki dika ka towa ka sha ko ka towa ka sha hin jikinka Allah ya raba ka da wata cuta Allah ya baka ilimi Allah sai abin da kai niyya haka annabi ya ce sannan kun san duwatsun nan guda biyu alhazai sun san su duk wanda suka je makka sune safa da marwa dutsin safa da dutsin marwa shine aka samu kuma a cikin aikin haji da umara duk wanda ya je umara sai yayi wannan zagayen guda bakwai kuma in yazo daidai gurin sai yayi sassauka ha'ilau sunnat amma ga maza Sheikh Albani rahimahullah yace ai al-asl fihi al-mar'a isilin abun wace ce mace ma ya kamata ta zo ta yi sassauka wannan tunda isilin abun wace ce mace ce ko uwan Isma'il to kage da ta zo ta isko shi ta dauki ruwan su shikenan magana ta kare sai horkon kahuwar garin Makka amma shi annabi Ibrahim ya san akwai dakin Allah a daidai gurin wanda hand foundation din nashi ya binne isilin shi ai ba mutane suka gina shi mala'iku suka gina shi amma da yawa a tarihin shi bayan ruwan tufan na zamanin annabi Nuhu lokacin hayyarihi sai daga baya annabi Ibrahim zai zo a sake tono mai gurin ya sake gina shi da shi da Isma'il wanda inda Ibrahim ya tsaya haka kawahuwan shi lokacin da yake ginin har yanzu kuma yana nan a ajiye duk wanda ya je Makka ya gaboro Allah shine makamin Ibrahim zaka ga san kawa ne guda biyu kamar a cikin babbarkiya ko cako haka in ka dora kawa ka dora kawa ka ayya tsotsin ga sana a da gag yake da Ka'aba zamanin Uthman daula Uthmaniya su suka da mutane sun fara yawa gurin tawafi tawafi ke waya dakin Allah so bakwai shine tawafi tawafi daya ka kewaye dakin Allah so bakwai kai sallar raka'a biyu aka sa aka kamfato shi gaba daya aka ja baya da shi kadan aka rihe shi aka mai wani dan daki Allah ya ce aya ce kowa ya gani makamin Ibrahim kenan lokacin da annabi Ibrahim yake ginin Ka'aba sawun shi har yanzu yana nan to kun gani a lokacin nan ga cikin jeji ne cikin daji wanda yake shine amma ga su da ruwan su sai wasu fatake da suke hucewa fatake akwai wasu larabawa wanda ake ce ma Bani Jirham sun zo daga Yemen kasuwa suke zuwa su yi can Yemen can kasar Saba'i ba Allah ba ya mu zancan laqad kana li Saba'i fi maskanihim aya ko jannatani an yamin wa shimal to kan hanya ne lokacin ana zuwa kasuwa sun zo a yanda suka zo sai suke ganin tsuntsaye a cikin duhuwa cikin gaba ga hanyar sun tantar da hucewa su kun san tsuntsuwa ba ta rayuwa sai da me sai da ruwa sai suka ce kai la'alla cikin dajin nan akwai ruwa wata ran sai suka tsaya caravan sune fatake ɗan kasuwa aka tura wasu su leka su gani akwai ruwa ko babu ruwa menene tsuntsaye sun yawa a wannan guri suna leka sai suka iske mace da ita da danta da rijiyarsu a lokacin shi kadai suke sha kamar sun ci abinci kamar sun sha komi magana ta kare da ita da danta kawai Allah yake tsare da su namun dashi ba su cin naman annabawa dokar dashi ce da zakuna da guraye da komi da macizai amma ba su isa su tafas Allahu akbar yamana famikin annabi ne famikin annabi ne Allah yake tsare da su to a wannan lokacin da suka zo suka gaya musu cewa ai rijiya ce suka sauko suka gani suka je ta ba su ruwa suka kwalhi ruwa suka cika kayan su har su ma suka bata wasu abubuwa da suka tahi da su suka huce kasuwar su suka huce gidaje da za su zo daga gidansu za su kasuwa sai suka dauko ruwa suka yi laftu daidai wanda zai kawo su gurin Isma'il da Oshi suka zo nan gurin dan laftin ruwa ai jewa ne kaya ne kuma daji ne suka zo nan suka huta kuma suka dauki ruwa hallo wanda zai kai su kasuwa daga kasuwa in sun ci kasuwa sun yi da sai su dauko kaya a guzuri na ruwa wanda zai kawo su wannan guri kenan gurin ya zama mi ya zama iskal shikenan nan ake tsayawa yakai suka tsaya sai sun yi kwana biyu yakai suka tsaya sai sun yi sati yakai kai karshen tallarabawan wannan daga Bani Jirham daga dama daga Yemen sai suka kauro wannan gurin
daman gari menene ci gaban shi ruwa in dai da ruwa ladalade wanda baya tsayawa to gari ya tsaye kenan to gari ya tsaye kenan shikenan kun ji islin kahuwal garin makka garin makka kenan abubuwan da ya kahu da shi haka aka tahi hal isma'il ya girma ita issa ta nuna sira ta nuna cewa ita shi isma'il a zuriyar shi ba a samu ba annabawa sai da aka je jikan shi na 25 Allahu a'lam sira ce haka ta faɗi sai aka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma shi ita Sara da aka barta a can ita ma sai Allah ya bata da sai aka da samu shi Ishaq shine annabi Ishaq kenan Ishaq da shi da Isma'il duka annabawa ne ko baban su guda amma uwa da tashi Ishaq in wannan kuma shine baban annabi Yaqub annabi Yaqub kuma shine baban annabi Yusuf wanda mun gan shi a surar da ta wuce kaga nasaba wadda take mai daraja babba annabi Yusuf shi annabi baban shi annabi baban shi annabi shine karimun bin karimun duk annabawa ne zuriyar su sunan banu Isra'iliyan sun tahi annabawa da dama a cikin su to kun ji a takaice irin kissar su yanda ta taho su suka zauna a nan Hijaz garin Makka yayi wadi yayi girma su kuma banu Isra'il suna can wajen Palestine da Isra'ila su kuma suka yadu a wancan guri to annabi Ibrahim ko mu kan gurin lokacin da yace Rabbi ya Ubangiji inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in lalina ajje na zannar da wasu daga cikin zuriyata biwadin a cikin wani kori ghayri dhi zar'in ba gurin yin shukka ba inda baitikal muharram amma a gurin ɗakin ka na harama a gurin Ka'aba rabbana liqimu sala nayi haka ne ya Ubangiji dan su tsaye da sallah kaji ta ko dan su tsaye da nayi haka na nayi haka dan su tsaye da sallah dan su dinga bautarka sai yace mi kuma gaba faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim ya Allah ka sanya zikata na wasu daga cikin mutane ta karkata zuwa gare su bai ce mutane gaba ɗaya ba yanzu nan addu'o'in annabi Ibrahim zamu yi ta gani hal zuwa inda aka karɓo su da wanda aka karɓa kuma da wanda ba a karɓa ba yanzu nan ya ce guda faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim Allah ka sanya zukatan wasu su karkata zuwa gare su yanzu duk musulmi yana so ya tai maka duk musulmi zai ce shi ta karkata ta tai kai ballantana ma wanda ya taba zuwa ya yi zumudi ya koma fiye da wanda bai je ba me yasa saboda shi ya je ya gami kenan in kaga tsohon alhaji daga lokacin tashin alhazai yayi shikenan hankalin shi ya tashi alhazai sun mutu alhaji kullu yana musu lisahi shi yana nan gida a yau suna Mina gobe suna ina ne suna Arfa yau a Muzdalifa za su kwana yau ana iya tunawa hankalin shi ya tayi so yake ya koma da yawa ga sunan ku tambaye su ga sunan sai alhazai daga jirgi ya tashi sun tada hankalin su daga an fara zancen maka sai su dinga ganin Ka'abal ga tana a gaban su to haka ne faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim sannan yace mine inda baitikal muharram rabbana liqimu salata nayi haka dan su tsaye da sallah faj'al afidatan min nastawi ilayhim warzuqhum min athamarat ya Allah ka arzuta su daga diyan itace kala kala la'allahum yashkurun dan su gode maka ya Allah zakai mamaki a kwanan yau in ka je makka diyan itace kala kala a cikin rani ka ga diyan itace na damana a cikin damana ka ga diyan itace na rani kai wani abun ka ce ma ba mutane ba suke kawo shi diyan itace kala kala duk abin da ake a wani wuri kuma a kawo na halawa sai da ya ishe misali bagaro makka a nan gurin wanda mutane har suka dauke ta kamar wata ibada ce ko cin ta wani lada ne kawai diyan itace ne ba wani lada bane ke gare ta ba garo maka kai kawai diyan itace ne kamar kane da zaka shale muka sha ba nan ka sha ba komai bane ba kuma ma ba bagaro maka bace ba a makka ba ake yin ta a wancan kasashen guda takwas ne masu ida da tan din wannan daga can su suke kai ta can su saida
wajen Pakistan, Hindustan, Afghanistan, Kajakistan, Jakistan, su ta kusa yayin masu ida tantan din wajen India. A can itacen suke hutowa suna wannan. Kamar mu yanzu muka dauki diyan kalgo ba, iya ba, kuma ana sha. In muka kai Makka muka saida. In wani yazo daga wani wuri ya saya me zai ce kalgon Makka. Aiwa ko goro. Goro da mutanen mu suke kai shi Makka. In wani yazo daga wata ƙasa daga China ko daga Kore. In yazo ya sayi goro a Makka in ya tayi garin su me zai ce? Goron Makka shi ko ina ne? To haka ne ba garo wannan kan dada kalkuraga. Wasu sun dauke ta cinta kamar wata lada ne ko wani ba ta da wata daraja kawai iya itace ne. In ka so ka ci in ka so ka bari amma dadi gare ta. Iya itace ne kawai. Akwai zaki. To kun ga yanda al'amari yake. Allah ya arzuta su da iya itace kala-kala. Ya ci gaba da cewa rabbana innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya ubangijinmu lalle kai ka san abinda muka ɓoye da abinda muka hudo hili da hili. Kun ga anan gurin inda Allah ya ce warzuquhum kinnan a wata aya ai sai da ya kayyade shi Annabi Ibrahim a wata aya ce ai man amana billahi wal yawmil akhir ka arzuta su ga iya ita ce wanda ya imani ga Allah ga ranar lahira su zaka arzuta. Amma anan gurin ai Allah bai karɓi wannan gurin ce ai Allah ce ai wa man kafara har wanda ya kafir can ma. La ilaha illallah fa ummatuhu ko Allah yace wanda ya kawurta ma fa ummatuhu qalilan thumma attaruhu ila adabin nari wa bi'sal masir wanda ya kawurcin ma zan arzuta shi anan ya ci dadin in dan bashi jin dadi ka dan kuma in juya shi zuwa mumuna azaba da mumunan makoma. Kun ga Allah sai ya ba wanda ya ga dama ya ba kawuri ya ba mumune. Kai kana ta fama kana sallah da dare ka rasa ma abin da zaka yi sau. Ga wani can ya tashi da sahe ya iya gyatsa. Ya ci abinci yanda yake so. Kai kuma ka yi shi linkin ba linkin gurin Allah. Allah shi yake ba wanda ya ga dama. Yace mine ya Allah kai ka san abin da muka koye da abin da muka huto kiri-kiri da shi. Wa ma yukhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Ai babu wanda abin da ya isa ya koyu ga Allah a sama ko a ƙasa ko menene Allah subhanahu wataala ya san da zaman shi ya san da shi. To sai mi gaba an karanto nan ko alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq. Yace godiya da yabo ta tabbata ga Allah wannan wanda ya bani kyauta alal kibari akan na girma kyautan mijece Ibrahim Isma'ila wa Ishaq. Ya bashi iya kyauta akan ya girma. Allah shi yake bada iya kyauta ya habbu liman yasha'u inata wa ya habbu liman yasha'u dhukura aw zawwajahum dhukuranan wa inata wa yaj'al liman yasha'u aqima. Kyauta ce Allah shi yake ba wanda ya ga dama iya maza kaga iyan su duka maza ne kuma ya ba wanda ya ga dama iya mata kaga iyan shi duka mata ne aw zawwajuhum dhukuranan wa inata ko kuma ya aura mai ya bashi aure mace da namiji kenan bibi ya bashi iyan shi wasu maza ne wasu mata ne kai ma wa yaj'al man yasha wa qima. Allah sai ya sa wanda ya ga dama kuma bai aiwa kwata-kwata duka daga gare shi ne sai yake godiya ga Allah subhanahu wataala da ya mai kyautar Ibrahim Isma'ila da Ishaq akan alal kibari akan yatsuwa ya same su. Yace inna rabbi la sami'u du'a lalle ubangiji na mai jin addu'a ne. Kada ka kasa kada ka kosa kada ka yi zaton ubangiji bai ya jinka kada ka yi zaton Allah bai san ba da kai. Allah ya san da kai ka tashi kawai ka bautata mai ka gaya mai bukatarka. Allahu akbar ka rena kankancinka ko ka ce kai bakka kaza a shi wanda yayi ka ya san ka kuma yana sauraron ka. Duk bukatar da ta dame ka ka tashi ka gaya mishi subhanahu wataala zai biya maka bukatunka. In wane ne kai ka tabbatar da Allah ya san da kai kuma yana jin ka ka tashi ka yi sallah ka daga hannu ka gaya mai bukatunka matuƙa. Allah so yake ka yi naci ka mai da kanka ɗan jari ɗan ƙaramin yaro da yake zuwa yamma baban shi jirbu ne. Haka zai ka mai da kanka kai bawa ne ga Allah kama Allah jirbu ne kana kuka wanda wata halitta ba ta isa ka mata wannan ba. Wani mutum ɗan adam kowa ne shi
bai isa ba kamar kwawa da naci gururuko yanda zaka ma Allah subhanahu wataala. Haka Allah yake so mu mushi, haka Allah yake so duk lokacin da bukatun mu suka samu mu ko mu koma gare shi, mu kaskantar da kai mu koma gare shi, sai Allah ya biya mu bukatun mu. Rabbi ij'alni muqimus sala, yace ya Allah ka sanya ni mai tsayi da sallah ne. Duba annabin Allah ne fa yake roƙon Allah ya sanya shi ya zamanto daga cikin masu tsayi da sallah. Roƙon Allah yake ya sanya shi daga cikin masu tsayi da sallah. Wa min dhurriyyati, kuma daga cikin zuriyata Allah ka sanya masu biye-biyenka. Rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'an mu. Ya ci gaba da addu'a, ya ce mi kuma rabbana ighfir li wa li walidayya. To anan akwai magana. Annabi Ibrahim ne yake addu'a, ya ce ya Allah ka ji kaina da ni da uwayena, da uwayena guda biyu. Walil mu'minina yawma yaqumul hisab, ka ji kan mu'minai ranar da za a tashi dan lissafi. Kun ga anan gurin neman gafara ne sai ya fara dawa. Sai ce rabbi gifirli, tukwana ya ce mi wali walidayya, saboda aljanna ce yanzu kowa ta kanshi ne aljanna. Ku duba yanda Allah ya ce abu uwaye, ku duba yanda Allah ya ce a musu ladabi, abu su ka ci da su in ba su da. Amma da yake neman gafara ne, sai ya ce mi rabbi gifirli, sai ya ce wali walidayya. Allah ka gafarta mini, kuma ka gafarta ma uwayena, kuma ka gafarta ma mummunai gaba daya. Kun ga hikima guda nan ko? To amma kuma wannan addu'a ha'ilau, a lokacin nan Annabi Ibrahim bai yi ta, bai san ba baban nashi kaburi ne, kuma ba zai musulunta ba, bai sani ba. Amma ba amsa mishi ita ba, saboda me? Allah ya ce mana mene, wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa an mu'idatan wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna ibrahima la'awwahun halim. Allah yace ai addu'ai istighfarin da Annabi Ibrahim yama baban shi bai zaman to ga komi, bai zaman to ga komi, kawai dai yayi ne. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana a gare shi annahu aduwwun lillah, ya tabbatar da cewa lalle baban nan nashi maƙiyin Allah ne, baya san musulunci, baya bin addinin Allah. Tabarra'a minhu, shi ma Ibrahim din sai ya kubuta gare shi. Eh mana, wannan yana nuna mu cewa duk maƙiyin Allah in ya mutu, ka tabbatar da ya mutu a kaburi, baka mishi addu'a. Musulmi bai ma kaburi addu'a. Tabarra'a minhu, sai ya kubuta gare shi. Akan cewa ina Ibrahim al-Awwahun Halim, me koma ne ga Allah mai tafsasawa? Ai je mun ga addu'a da yake. Addu'a mai tausirin da yake cewa an ka gafarta musu, Allah gashi nan din. Ai mun ga bayanin wannan ko? To amma duk da wannan tabarra'a minhu, sai ku kuta daga shi ba baban nashi. Saboda baban nashi ya zamanto aduwwun lillahi ne, maƙiyin Allah ne, baya san Allah, baya bin Allah subhanahu wataala. Wannan addu'ai Annabi Ibrahim ya yi ta kamun a gaya mishi lalle lalle baban shi maƙiyin Allah ne. Amma da ya samu labari lalle baya daga ciki, to tabarra'a minhu, sai ya kubuta gare shi. Sai mai Allah ya ce mutaqina. Na'am. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مخطئين. نعم. الله سبحانه وتعالى حين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. الله سبحانه وتعالى يأتي ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Kada ku yi zaton Allah bai san ba abin da azzalimai suke aikatawa, ya sani sarai, dan dakata musu ne yayi. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin, Allah ya dakata musu ga wata rana, tashkhasu fihi al-absar, wadda idan ganinsu za ta turkide kar gaba daya, babu yanda za a yi ta komo, ganinsu ta tsaya guri guda. Mutiina, ai da fara daga an taso daga kaburra, mutiina suna masu gaugawa zuwa gurin da za a musu lissahi.
mukuni iruusuhum sun daga kawunan su zuwa sama la yartadda ilaihim tarfuhum ganin su baya sabkowa kasa wa afidatuhum hawa zikatan su ta mance komi ba ta tuna da komi daga an yi busa daga kunkun kito zaka ga kowa iya kallon sama ganin abuka take kar suna tsoron menene zai sauko kuma kowa gaugawa yake yi yaje gurin lissafi inda za a yi taron hisabi to kaga wannan abun ganin su ya yanku ya yayi kal hadid kamar ƙarhe ya daidaitu Allah subhanahu wataala yace yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at ranar da zaka ganta ranar tashin kiyama duk wata wadda ta hammalo wani abu ko me reno in mace ce da danta ko me reno ko dabba ce ko menene za ta yadda ta tsere wata da kullu zati hamlin hamlaha duk wata mai ciki za ta yadda cikinta wannan ya kasance mutum ne ko kasar ce duk abin da yake cikin kasa za a turbudo shi kasa ko dabba ce duk wata mai ciki za ta yadda cikinta Allah ya ce wata ran nasu sukara za ka ga mutane suna su suna maye wa ma hum bi sukara amma ba giya ba suka sha ba su bane suke walakin azaballahi shadid amma azabal Allah ce mai tsanani a wannan rana rana ce wanda babu kama hannun yaro baka san ma inda yaron yake rana ce wanda yara kanana wanda aka binne su za su tashi da hurhura yawmin yaj'al al-wildana shiba saboda furgicin da za a taso abu ne yake sa hurhura wasu malumai masu ilimin zamani sun nuna cewa abu hudu yake sa hurhura abu na farko shine furgici wahala wahala ta rayuwa kikikaka da bala'i da jarabta ku duba kasashen wannan da ake kullun bindiga zaka ga an ahiyara da hurhura kawai furgici na musiba ta rayuwa iya sa yaro yayi hurhura da matsa abu na biyu idan lokacin ta yi kasuwa ka kai shekara 40 da wani abu ka huce lokaci yayi sai kai hurhura lokaci yayi abu na uku shine wanda uwayen shi suka aihe shi bayan sun manyanta shine ake cewa dan tsahi da wuri shi kuma yake fara hurhura ta gado ce ake cewa abu na ƙarshe wanda su ma kansu malaman sun yi khilafi a cikin shi sun ce sa turare a gashi saboda acid ne iya kashe gashi yana maida shi yana sa shi hurhura da gauga to haka al'amari yake tayya wannan ilimi ne na zamani Allahu a'lam bihi ya tabbata ko bai tabbata ba to kaga ranar tashin kiyama rana ce wanda take ita ce sannan kuma sai Allah ya ce mine wa anzirin nas yawma ya'tihimul azab fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'watuka wa nattabi'ir rusul أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبَلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبَنَا لَكُمُ الْأَمْثَالِ الله أكبر Allah ya ce wa anzirin nasa ya kai Muhammad da kai mai wazi anzirin nasa kai ma mutane galgadi wani iri yawmun ya atiyahumul azab da wata rana wanda azaba za ta zo wanda take ita ce fa yaqulu alladhina zalamu wannan da suka zalunci kawunan su a rayuwar duniya zaka ji suna cewa rabbana ya ubangijinmu akhirna ila ajalin karim ka dan jinkirta mu zuwa wani dan lokaci dan kankanna abu mu minti daya abu mu minti biyu ya Allah ba mu kwana daya akhirna ila waqtin ila ajalin karib ya Allah ka dan jinkirta mana zuwa wani dan lokaci dan kankannan nujib da'wataka wa nattabi'ur rasul za mu amsa kiranka mu koma abu mu dan lokaci ka dan za mu koma ya Allah mu amshi kiran ma'aikan da ka aiko sai yanzu kai na dama to tarbo baka na takare sai yanzu nujib da'wataka ka duba yanda kake a rayuwa yanzu ko aka babka ba
amma akwai lokacin da kake neman sa'a daya kake neman Allah ya kara maka su kuma awalam takunu aqsamtum min qabl shin da buku zamanto ba har kuna rantsuwa malakum min zawal ai babu kiyama duk wanda ruduwa ta kama shi yake babu tashin kiyama yake babu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba kuma yace ba kuma ne kuke cewa a wata aya in hiya illa hayatuna dunya ai ba komai bace rayuwar duniya ce kawai na mutu wa nahya mutu rayuwar mu na mutu kawai wa ma yuhlikuna illa mi illa dahr ba abinda zai halakar da mu sai zamani lokaci ne kawai ya wuce shikenan kasuwa da sauransu mun yi bayanin su ba shekaran jiya ko mun yi bayanin irin wanda suke cewa kawai dabi'a ce le naturalist kawai dabi'a ce addahariyun ake ce musu da larabci kawai dabi'a ce ga zonon ka koma can ka koma can babu wani tashin kiyama babu wata wuta babu wata aljanna ba ko ne kuke fadi haka har kuna rantsuwa shi kuma Allah ya ce awalam nu'ammirukum ba mun raya ku ba ma yatadhakkaru bihi man tadhakkar wanda duk me wa'aztuwa a rayuwar da kuka yi ya kamata ya wa'aztu waja'akum nadhir me galgadi ya zo muku annabin Allah ya zo muku ko masu wa'azi sun zo muku sun gaya muku kubu kaza ba ku bane zaka ji kuma a yanzu nadama ake kowa nadama yake so ake a bada dan lokaci kadan wasu su ce aiki mu zamna ba kwana ɗaya ne ma muka zamna a duniya wasu ce a malabi suna illa sa'a awa ɗaya ce muka yi awa ɗaya ce a duniyar nan muka yi muka dawo duk sun mance wannan abubuwa nadirin ɗin wannan malamai suka ce ai mai wa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne nadirin mai galgaɗi sannan kuma da duk malamin da yake galgaɗi a kan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗosa no ya yi karatu a kan sunna a kan daidai shi ma iya cikin wannan nadirin ɗin amma wanda ya je bai kwasa ba bai ɗauki ba sunna annabi ya kwashi bid'a shi da kafirci ya zo yake ɓatar da mutane baya daga cikin wannan nadirin ɗin domin da yawa akan samu sai wani malami ya je ya kwashi rakitau kawai ya zama dolo mahaukaci a yi ta rikici da shi yana ga shi akan gidai da yake shi ko ba daidai ba yake hasbunallahu wa ni'mal wakeel sai mi gaba Allah ya ce wa sakantum fi masakin alladhina zalamu kuka zamna a cikin gidajen wannan wanda suka zalunci kawunansu zalamu anfusahum sun zalunci kawunansu wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim bayani da labari ya zo muku yaya muka yi da su kaifa wada rabna lakumul amsal mun buga muku misali iri daban-daban kaga me Allah yake so ne duk inda kake a yanzu ka dauka a nan gurin inda kake a zamne a can da gidajen wasu ne nan da shekara dubunne da suka wuce in ma sun saba ma Allah Allah ya halakar da su mun gaje gurin mu muke zamne yanzu wannan bai ishe ga misali Allah subhanahu wataala yana ce mu fa kullan akhadna bi dhanbihim dukkan al'ummar da ta huce mun kama su da zunubin su kaga nan a gaba ɗaya kenan sai Allah ya fara zana mana yace fa minhum man arsalna alaihim asif daga cikin su akwai wanda muka aika musu iska ba karara ta halakar da su wa minhum man akhadathum sayha daga cikin su akwai wanda kyaluwa kyara ta mala'ika aka musu aka halakar da su mala'ika ɗaya ne Allah zai aiko ya ce musu kai shikenan duk sun shikenan ba wani dogon abu bane ba kyaliya ɗaya ce za a musu kawai kyaliya ɗaya za a musu magana ta kare duk Allah ya halakar da su bi kenan kuma ha wa minhum man khasafna bihim al-ard daga cikin su akwai wanda muka juye musu ƙasa aka halakar da su kamar su dun ko mutanen annabi Lot da suke luwati wa minhum man agraqna Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka durmiyar daga cikin ruwa a cikin ruwa kamar ruwa mutanen fir'auna ko wa ma kana Allahu yuzlimuhum walakin kanu anfusuhum yuzlimun Allah bai zalunta ce su ba kawunan su suka zamanto suna zalunta duk karfin su duk girman su mutanen da adawa da samuda kautkatta ne wa gauda gaudan mutane ne wa idan ka duba cikin tarihin annabi Musa lokacin birnin Ariha lokacin da ya tura su Yushau da Khalis su je su binciko wannan mutanen manya
wanda Allah ya ce su je su binciko su wanda Allah ya ce su je su yake su su da suka zo sai suka fada gidan wani dan karamin sarmayi ne ma bai ba armi ma sai suka bace ko ina katanga ce musamman ma ina ne tafi can ya zo daga neman wani abincin shi ya zo ya gansu wasu mutane haka nan ya dauko su a hannun shi kamar tattabarwa ka iya lekawa mutanen nan Musa ya kai su gurin shugaba ya ce duba wasu ga kunne irin namu kuma suna magana muna ji a kai su hada ana kallon su kai ma kalli kauƙatta ne ba ƙananan mutane ba ne ba Allah ya halice su ba ƙatta ne wanda suke su ne ku je mallam babba ya tafsiri ya ce mun ɗaya daga cikin su ya kauɗa da gudu je Kano bai gaji ba ko aka suka ce mu mutanen annabi Musa ne annabi Allah ya turo mu ganku za mu zo mu yaƙe ku ku za ku zo ku yaƙe mu suka yaddo su ɗaya ku je ku zo in ka duba kissan wannan za ka ga lalle wayyaya mutanen wannan Allah ya halice su ba ƙananan mutane ba ne ba annan Musa ya ce in ku duk abin da ku gani ku zo kar ku gaya mana kar ku gaya ma kowa ku gaya mini ai da suka zo bin ya suka shiga gari ɗaya ya zo gurin annan Musa bin da suka shiga gari kowa ta bai su kaka ce wai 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 a ina za mu je wannan guri ina dai karshe sai har suka gaya ma annan Musa bakal magana inda suka ce mai fadhhab anta wa rabbuka faqatila suka ce ya Musa mu ma da mu fiya wannan katin mutanen ku suna nan mu kuma je baba ka je da kai da ubangijin naka ku yake su inna ha huna katin mu muna nan in ko kore su daga garin mu mun je mu shiga sun tsorata amma sun sha da bisu suka butulce sun sha sun sha ba Allah ya halaka da su bisu san ba annallahu allazi khalaqahum ubangijin da ya halice su huwa ashaddu minhum quwwa ya hisu kare kenan duk karhin da kake ji duk jah din da kake ji martabar da kake ji duk duke da kake ji shi wanda ya baka ya hika wannan saboda zaman lahiya ka bi shi ne ka huta lahiya to mun ga al'umma kala kala daban-daban wanda suka butulce amma ba su sha ba sai me yace mine kuma wa qad makaru makruhum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula inna Allaha azizun intiqam wa qad makaru makaran hakikan sun kukkulle kitmurmura dan su fitar da annabawan nan dan su cuta musu wa inda Allahi makaruhum kuma gurin Allah duk wata dubara take wanda ya hisa iyawa subhanahu wa ta'ala Allah wa nuri ake cewa yanku yake cewa yankuruna yankurullah suna yin makirci kuma Allah yana kulle dubara da zai hudda annabawan shi wallahu khairul makir Allah ya hisa iya dubara duk iya irin dubara da suka yi kuma wa in kana makaruhum litazul minhu aljibal wannan gurin malaman tafsiri sun mai fassara guda biyu wa litazul minhu aljibal in wannan law kana makar da law makarul makar lazalat aljibal makircin da suke ma annabawa da masu wa'azi inda dutsi suka mushi da dutsin ya rogace ya lalace kunga babban abu ne fassara ta farko kenan fassara ta biyu aka ce a wa in kana makaruhum tazulul jibal ma yaqdiruna ala ma in ala man indallah koda makircin nasu zai iya juye dutsi to bisu isa ba su cuta ma annabin Allah da komai kaga duka fassara daya ta hiya take din yanda za a yi makircin da kullar dubara da kitmurmurai to sai Allah ya tsere da shi Allah subhanahu wa ta'ala wa qad makaru makara hakikan sun kulle mugun kulli wa inda Allahi makaruhum kuma duk dubara a gurin Allah take Allah zai fitar da annabawan shi wa in kana makaruhum litazula minhu aljibal koda makircin da zasu yi zai iya kusar da dutsi Allah ya fitar da bayin shi sai mi gaba fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula kar ku yi zaton mu Allah zai saba ma annabawan shi alƙawarin da ya musu Allah ya ma annabawa alƙawari daban-daban ya musu alƙawari yanda ya kamata cewa su ne masu rinjaye masu bin Allah subhanahu wa ta'ala su ne masu rinjaye walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun Allah ya ce hakikan kalmarmu ta tabbata ga bayinmu
wanda suke ma'aika innahum lahumul mansurun lalle su mu musu alƙawli sai sun ci nasara kuma duri Allah yace kataballahu la aglibanna ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz Allah ya wajabta ma kanshi magana ta kare la aglibanna Allah yace sai mun ci rinjaye ana wa rusuli da ni da ma'aikan da na aika kafuzta Allah zai saba alƙawlin da ya ma aikan shi ba a'a al'aqibatu lil muttaqin duk karshen al'amura na masu tsoron Allah ne wanda sun koma ga Allah sune karshe je ku kulla kitumurmuran ku da dubaraku da komi wal aqibatu lil muttaqin tsoron ma karshe na masu tsoron Allah ne inna Allaha qawiyyun aziz Allah mai tsananin karfi ne mabuwayi ne wanda babu wanda ya sai rijaye shi kuma nuri Allah ya ce mi inna lanansur rusuluna walladhina amanu fil hayati dunya wa yawmal yaqumul ashhad yace sai Allah yake rantsuwa da kanshi sai na ba ma'aikana nasara kaga wannan duka alƙawli ne Allah ya musu ko to shine yace nan gurin wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusulahu kada kai zatan Allah zai canza alƙawlin da ya ma ma'aikan shi ba inna Allaha azizun duntiqam lalle Allah mabuwayi ne duntiqam mai tsananin kamu ne duntiqam mai tsananin kamu ne ga duk wanda ya kitumurmura ga ma'aikan shi mai tsananin kamu ne ga duk wanda ya kitumurmura ga masu wa'azi akan sunna duntiqam haka malamai suka fassara fassara biyu ga ma'aikan shi kuma ga malumai masu bin sunna wanda suke kira akan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kaf ku zatan kuna kulla musu makirci kuna kulla musu kitumurmura ku ce su ne ba su bane ku kulla musu ku tabbatar da inna Allaha azizun duntiqam mai tsananin kamu ne kuma sai ya kama ku akan wannan sai mai gaba يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب الله سبحانه وتعالى زي باس نصرة يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات rana da za a canza kasa ba kasa ba wasamawat kasa sama ita ma an yaye ta an canza kasa domin wata kasa ce za a shinguta wanda ba a taba zunubi akan ta ba abu san tace za a yi hadisi ingantacce ya zo abu san tace za a yi lisai za a nade wannan gaba daya wa barazulillahi alwahidul qahar an tado kowa da kowa kowa ya zo zuwa gawa Allahu subhanahu wa ta'ala alwahid wanda yake shi kadai alqahar murjayi ga kowa wanda babu wanda isa rinjaye shi wa taral mujrimina zaka ga miyagun iya yawma idhin a wannan ranai muqarranina fil asfad muqarranina suna sunfi iri daya abinda ake ni da muqarranina duk masu sunfi na zunubi iri daya suna guri guda kowanne da irin zunubin su share guda barayi ga layin su nan wannan ɗan barayi ne a cikin su ma sai an kasa ga su bashi su kashe mutun su dauki kan shi ga su nan ga masu sata da ƴan yankan aljihu su ma share su daban mazinata ga layin su nan share su daban sannan kuma mashayin giya su ma ga su nan muqarrani ne kowa da abukan aikin su abukan zunubin su group haka za a jera su kuma banda muqarrani ne sai Allah ya ce mi fil asfad kuma duk an daddarme su gaba daya an sa musu anko gaba daya
kowanne yancin riba ga nasu. Allahu akbar. Kowanne ga zubi zubin su. Allahu akbar. Manya manya da suka yi kama mutane ga suna biye da Fir'auna. Masu kudi ne suka kai hudda zakka suna biye da Karuna. Allahu akbar. Munafukai gaba daya su kuma ga layin su tare da Ibn Salul. Allahu akbar. Da sauran su kowanne mukarrani ne ga sunan da irin tsarin su. Kuma kowanne an karnake shi an daddame shi haka Allah subhanahu wataala yace. To a wannan ranar ce zaka ga suna ta tambaye kansu. Suna cewa ya takafatu na bainahum suna rada tsakanin suna zance suna cewa illa bisum illa ashara mu gidai kawai kwana goma ne muka yi a duniya ba kwana goma ce kadai muka yi Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun ai mun san abin da suke fadi idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bisum illa yawma kuma su ce kai mun kwana dai muka yi wa yawma taqumu sa'atu kuma Allah yace me yuqsimul mujrimun ma labisu ghayr sa'a kun ga wata ayi suka su kuma su dinga rantsuwa wasu mujrimi su dinga cewa a mu ba awa daya muke a duniyar nan wai duk bala'in da yayi da duk jahircin da yayi sai yaje yana cewa mu ba awa daya ce muke a duniyar nan duk ya manta da ya ga azabar Allah Tirmidhi to kai da ba zaka iya tsere ma ba wannan azaba kamar yanda ba zaka iya tsere ma mala'ikan mutuwa ba lokacin da mutuwa ta zo ta dauke ka kaje ka koye mana ai ta neman ka cikin gari a ce an rasa inda yake to haka kaga baka iya ko ai ta neman ka kana gidan abokan ka ko ka ta yi kasuwa ko ka ta yi limbal ko ka ta yi likita ko ka ta yi na ai ta neman ka mala'ikan mutuwa iya neman ka bai ganka ba ka iya koyewa to haka baka iya koyewa ranar kiyama dole sai an yi taron da kai sai ka fito Tirmidhi kuma a jera ku sulfi Allah ya ce a wuri ushurul ladina zalamu wa azwajuhum ay asnafuhum tada wadanda suka zalunci kawunan nasu wa azwajuhum da matakunsu matai ba mata bace ba wannan mata ta gari ta duniya azwaj in an ce da ɗan irin nasu azwaj anan ba mata ba ake nihi irin sunkunsu farayi ne ga sunan duk farayi to fita don su maza huda wannan kuma ɗan shan giya ne su ma ga ƙofar da za su bi wannan masalata ne ga ƙofar can gurin haka sunfi zauzauz duk ma'aikatan sana'ar ku ɗaya layin ku ɗaya an gane ko tagsha wujuhuhum an-nar wuta tana lulluɓe da su la hawla wala quwwata illa billah har dai ba su iya ganin komai ma ba ka iya ganin kowa sun lulluɓe su an ƙona su sai ɗan aljanna in suna so su ga wani in suna so su ga wani in suka tuna wani jairi wanda ya so ya halakar da su a duniya ya so ya sa su shaye-shaye ya so ya sa su sata ya so ya sa su banna sai su tambaya Allah ina wane sai a ce musu hal antum muttaliun ko za ku leka ya bude wata taga a leka a ganshi hal antum muttaliun Allah ya ce ko aka bada misali to hal antum muttaliun fattala fara'ahu fi sawa'il jahim sai ya leka sai ya ganshi a tsatsakin jahannama jahim cikin wutar jahim ya tsatsakin me zai ce mishi yace in kittala turdin walau la ni'matar rabbi la kuntu minal muhtarin daga ya ganshi a cikin wannan bala'i sai ya ce kai wallahi saura kiris da ka batar da ni saura ka dan da dani yanzu ake cikin wannan irin badan Allah ya min ni'ima ban bi ka ba a duniya wannan jajibe-jajiben da kake kawata mu kana ganin jin daɗi ne mu yanzu mun yi civilize a je a yi kaza a more a hole a ji daɗi a hau inji a yi ta a turwa a kat a ɗauko 'yan mata ana taya wuce ya wuce hop ka shiga kabari daga ya leko ya gamfe ce in kitta la wallahi ka kusa batar da ni saura kaɗan da na bi ka ina gani kamar ji dai jin daɗi ne ashe Allah ya ni'ima ya muni na kibin a halinku in kitta la turdin kaga irin abubuwa Allah ya ce mine wa tara al mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfal sarabiluhum tuhwa tajkins wanda za a sa musu milqatranin wata tuhwa ce daga wani abu da ake cewa wani tuhwa ce mai daukan wuta nan da nan da Hausa kamar ana cewa horar wuta da irin wannan za a musu tuhwa wanda daga an dona ta dauka ta kone ta ba jikin haka ne sarabiluhum wata ga shawujuhum nar ga wuta ta lullube jikin su liyashi ziyallahu kullu nafsin ma kasabat dan Allah ya sakauta ma kowace rai abinda ta aikata innallaha sari'ul hisab lalle Allah mai kaugawar lisani ne kuma ya sani a lisanin nan ba zai bace mishi ba
sai Allah ya ce mi hada balagul linnas kaga hada kinnan tun daga farkon kissa da muka fara tun daga bayanin shirka har zuwa dukkan abubuwan da Allah ya buga mun misali da dukkan abinda aka ce a cikin wannan sura shine yace hada to wannan wa balagul linnas wa'azi ne ga mutane kuma yayi wa'azi wayunzira bihi waliya'lamu dan ya wa'aztu da shi kuma su san annama huwa ilahun wahidun ila abun bauta abun bautan shi kadai ne Allah shi kadai ne Allah kana gucewa ka shiga uku ilahun wahidun ko waliyadhakkar ulul albab dan masu hankali masu tunani su tuna su wa'aztu da wannan abubuwan dukkan da aka faɗi kabila kaza sun bauɗe Allah ya halakar da su kabila kaza sun bauɗe Allah ya halakar da su da irin misalin da Allah ya bada da irin yanda Allah subhanahu wataala baya son shirka dukkan wannan hada to balagul linnas ya kamata mu wa'aztu da wannan sura wannan shine karshen sura zamu kama sura ta gaba wanda ake cewa suratul hijr ita ma sura ce makkiya insha Allah gobe in Allah ya kai mu da rai da lahiya anan za mu dakata abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana akwai tambayoyi an ce a rubuto ba a kawo su ba kuma lokaci ya goye a bari gobe a amsa sai insha Allah ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sauƙin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta ya Allah muna roƙon ka sauko mana ruwa a kasashen mu Allahumma aghithna ya mughitha aghithna ya mughitha aghithna Allahumma aghith qulubana bil iman wa aghith bilajna bil amdar rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين